Yaya ake haɗa fom na yanar gizo-gizo da wayar hannu? Tambayar da ɗaya daga cikin masu bibiyar wannan channel tamu ta Alphaus Infotech yake nan, wanda a wannan rana wannan bidiyo ne na musamman domin koyar da yadda ake haɗa fom wanda ake cikewa a wayar hannu. Idan na ce fom, ina nufin fom irin wanda za a baka na takarda ka cike shi. Za ka iya ƙirƙirarsa a wayar hannu domin samun sauƙi. Ku biyo ni ku ga yadda za mu ƙirƙiri wannan fom a wayoyinmu na hannu kuma a kyauta. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan channel tamu ta Alphaus Infotech, wanda a yau zan yi bayani akan fom wanda ake cikewa a wayoyinmu na hannu ta hanyar yanar gizo-gizo. Ana yin fom ne domin sanin wasu bayanai na mutum. Misali, za ka shiga makaranta, za a baka fom, ko za ka shiga wata ƙungiya, ko za ka yi wani abu, za a baka fom don a san bayananka ta yadda an san duk wani abu da ya shafi rayuwarka, kama daga sunanka, adireshinka da sauransu. Da yake muna cikin ƙarni na 21, za mu iya ƙirƙirar fom ta yadda za mu tura duk wani wanda yake a ko'ina a faɗin duniya, ko da a ce nisanmu da shi ya kai daga nan zuwa birninsu, ya cike wannan fom ɗin, mu kuma mu ga duka bayanan da ya saka a ciki. Guda daga cikin masu bibiyar wannan channel ne ya buƙaci a yi wannan. Kuma kuna da damar da za ku yi tambaya ko kuma ku buƙaci wani abu da kuke so ku sani. Insha Allahu, matuƙar dai mun san shi, za mu yi ƙoƙari mu gabatar muku da shi. Akwai hanyoyi da yawa na ƙirƙirar fom a yanar gizo-gizo, amma sahihiya kuma mafi shahara, wadda kuma ta fi sauƙi kuma take a kyauta, ita ce ta amfani da Google. Mafi yawa muna buɗe email ba tare da mun san wasu ayyuka da yake yi ba, illa iyaka mukan buɗe shi don mu karɓi saƙonni ko mu tura saƙonni. Ba iya nan email ya tsaya ba, saboda wani kamar reshe ne ko wani kaso ne shi ma daga cikin kamfanin Google. To saboda haka za mu yi amfani da Google domin mu ga ya za mu ƙirƙiri fom a kyauta, mu tsara shi duk yadda muke so, mu saka bayanan da muke buƙata, kowa ya saka ko tambayoyi don mu gan shi. Saboda haka mu ɗauko wayoyinmu domin mu ga ya za mu ƙirƙira. To da fari za mu shiga cikin browser ɗinmu. Zan yi amfani da Chrome browser domin mu ga ya za mu providing na wannan fom ɗin ta hanyar Google. Za mu shiga cikin Chrome browser kamar yadda kuke gani. A bayan mun shiga sai mu zo wajen searching, sai mu rubuta docs.google.com. To bayan mun rubuta sai mu ce slash, sai mu ce forms, sai mu tura shi, zai tafi. To da na tura ga shi kai tsaye ya kawo ni inda zan ƙirƙiri wannan fom ɗin. Amma ni abin da ya sa ya kawo ni kai tsaye, akwai email ɗina akan wayata. Duk wanda bai ɗora email ɗin shi akan wayar shi ba, to zai nuna masa wajen da zai ɗora email ɗin shi kafin ya kawo shi nan. Amma da ka ɗora email ɗin naka, kai ma ɗin nan zai kawo ka. To kamar yadda kuke gani, wannan fom ɗin is untitled. Gashi nan ma sun rubuta mana untitled form, ma'ana ba mu ba shi suna ba. Abin da za mu fara yi shine mu ba wannan fom ɗin namu suna. Sai mu zo nan inda aka ce untitled form, kamar yadda kuke gani, sai mu ba shi suna. Misali, zan rubuta masa suna, na ce Alphaus Infotech. To idan na taho ƙasa, a nan wajen form description shine zan rubuta akan me zan ƙirƙiri wannan fom ɗin, menene dalili na ƙirƙira. Misali sai in ce cike wannan fom domin samun gurbin shiga ajin Alphaus Infotech, alal misali. Sai na yo ƙasa. A ƙasa ga inda aka rubuta untitled question, zan taɓa untitled question. Tambaya ta farko da zan yi a cikin fom ɗin, misali sai in ce suna. Ok, zan fara goge untitled question ɗin nan, sai in ce suna. To mutum zai fara rubuta sunan shi. To ga yanda aka rubuta multiple choice kamar yadda kuke gani, ga ɗan arrow ƙarami a gefe. Zan taɓa wannan arrow da yake gefe. Na taɓa shi, nan shine kamar yanayin
amsar da mutum zai bayar. Suna short answer ne, gashi can a sama short answer zan taɓa. Tunda mutum kawai rubuta zai yi sunansa wane wane, short answer ne. To sannan a form akwai inda yake zama dole sai an cike, ya zama compulsory, dole ma form ɗin ba zai gama ba sai mutum ya cike wajen. Akwai kuma inda mutum zai iya yin skipping. To a nan za ka tsara ga inda aka rubuta required a ƙasa. Za ku ga ba an yi disenable ɗin shi, amma ni zan yi enable in ina so dole sai mutum ya rubuta sunan shi kafin a form ɗin ya ci gaba da bashi ragowar tambayoyi. To kun ga yanzu na tsara tambaya guda ɗaya. To a ƙasa ga wata ɗan plus nan, zan zo shi ma in taɓa wannan plus ɗin. Da na taɓa plus ɗin nan zai sake kawo min wani question ɗin, gashi kuna gani. Sai na rubuta misali lambar waya. Mutum zai rubuta min lambar waya, gashi lambar waya. To shi ma zan zo wajen multiple choice. Shi ma dai short answer ne, zan bashi short answer tunda rubuta za a yi. Sannan sai shi ma in ya zama dole sai in ce right. To sai in zo in sake taɓa plus ɗin nan gata. Still zai sake kawo ni wajen wani question ɗin, sai in ƙara zaɓar question. Misali sai in ce jinsi. Ko jinsi. Sai in zo wajen multiple choice. Jinsi ba mutum ne zai rubuta min shi wane bane, ni zan bashi zaɓi. To a nan abin da zan zaɓa ina ganin shine check boxes. Check box shine kamar zan yi akwatu. Sai in ce namiji, mace. Sai mutum ya min tick akan jinsinsa. To gashi na zaɓi check box, sai in zo wurin da aka ce option. Option 1. Sai in taɓa in clicking akan option 1. To wajen option 1 sai in goge shi sai in ce namiji. Gashi kuna gani? To still ga inda aka rubuta add order. Zan shiga add order don ya ƙara bani inda zan rubuta kuma mace. To add order gashi ya zo min da order. Okay, zan ce add option a ƙasa. Gashi nan. To a nan wajen add option, option 2 kenan. Kamar yadda kuke gani zan goge sai in ce mace. To shi kenan. Shi ma misali idan ya zama tilas sai mutum ya cike, shi ma zan ce required. To kun ga na saka wannan. To a haka za ku zo duk tambayar da za ku taɓa wannan plus ɗin sai ku rubuta ta. Misali zan zo nan sai in ce hoto. Ina so duk wanda zai cike form ɗin misali sai ya sa min hoton shi. To a wajen multiple choice na shiga, akwai inda aka rubuta file upload. Zan taɓa file upload. Shi ne zai ba wa mutum dama ya shiga cikin file ɗin shi na wayar shi ya ɗauko wani file da zai saka. In hoto ne, in bidiyo ne, in audio ne, da abin da na yi selecting. Yanzu gashi sun ce min menene let respond upload file to drive. Zan ce continue. To na ce continue zai ɗan yi loading, zai gama. To kamar yadda kuke gani gashi ya gama. To a nan gashi file upload. Ina taɓa zai kai ni kan file ɗina in ɗauko file. Sannan a ƙasa gashi ya ce allow only specific file types. A nan wajen na enable ɗin wannan abin da suka faɗa shine zan zaɓi menene nake so a samu. Misali in na taɓa na enable kamar yadda kuke gani gashi. To gashi kun ga document, presentation, spreadsheet, drawing, PDF, image, video, audio. Misali ni hoto kawai nake so mutum ya ɗora mu. To zan selecting na image. Shi kenan. In kuma ma ban zaɓi ma abin da mutum ko ma me mutum ya ga dama zai sa min, to zan cire wajen enable ɗin nan zan disable ɗin shi kenan. Sannan abin guda nawa nake so ya saka min. Gashi maximum number of file yana 1. Zan iya ƙara shi gashi 5, 10 da sauransu. To sannan maximum file size shi kuma yanayin nauyin shi sun ce kar ya wuce 10 MB. Shi ma gashi zan iya ƙarawa nauyin nawa nake so ko ma 10 megabyte ne da sauransu. To shi ma in yana so zai zama dole sai mutum ya ɗaura hoton nan, zan ce required. Shi kenan. To haka duk tambayar da za ka yi haka za ka shiga. Sannan sai ka zo wajen multiple choice ɗin nan sai ka zaɓi wane irin sigar tambaya ce. Short answer ce ko paragraph ne ko checkbox ne ko wani drop down ne ko menene dai duka haka za ka tsatsara form ɗinka ka yi shi. To in ka gama a nan sama akwai wurin alaman kalo ɗin nan gashi. Kala ne na form ɗin. Zan iya canza mai kala, misali bari in sa wannan. Kamar yadda kuke gani in na yi apply
za ku ga wannan kalar ta sama ta canza daga blue ta koma red. Haka in ma text ne za ku canza irin font style da sauransu, shi ma duk kuna da dama ku iya canzawa. Misali zan zo wajen setting, ga setting nan za ka iya zuwa duk kai saita-saitanka, in ka duba kowa zai duba ya ga me ya kamata ya sassaita, duk zai sassaita. Amma dai no need ma. Zan zo wajen response, gashi kamar yadda kuke gani. Idan na tura wannan form ɗin, duk wanda ya cike in na dawo kawai yanzu wajen response zan shiga, zan ga duk wanda suka cike form ɗin. To yanzu zan yi saving ɗin wannan form ɗin. Dama automatic su suke yin saving ɗinsa. Zan taɓa nan wannan alamar da muke gani in na kammala. To zai kawo ni nan send via email, in zan tura wani email amma ba ruwana da nan, zan yo gaba gashi nan wajen, zan ɗau link ɗin, gashi nan sun rubuta min link ɗin wannan form ɗin. To gashi copy link, zan yi copying sai in tura duk mutanen da nake so in tura su ciki. Sannan ga wani waje da aka rubuta shorten URL, in ka taɓa shi wannan yar akwatin ta gefe za su rage maka tsayin ma link ɗin. Bari ku gani. To kun gani sun taƙaita min shi. To zan yi copying ɗin shi yanzu, gashi na yi copying as clipboard ɗina. To kawai shikenan zan fita. Misali bara in sake buɗe wani tab ɗin, so that in na zo na pasting na link ɗina na shiga. To kun gani gashi yadda form ɗin yake, yanzu zan cike shi. Ga iyaka abin da na rubuta. Misali an ce suna, sai in ce Abubakar Ibrahim. Abubakar Ibrahim. Lambar waya ita ma misali zan rubuta lambar waya ta, ce misali 080 000000. To duka. Sannan jinsi, kun gani abin da nake gaya muku ɗin nan gashi ya zo. Jinsi gashi an ban zaɓi namiji, mace. To misali sai in ce namiji. Ga wajen hoto gashi suka ce add file. To in na taɓa zai kai ni kai tsaye kan drive ɗina. Zan yi browse na hoton da nake so in ɗora. Kamar yadda kuke gani gashi. Zan zo gallery na, zan selecting na duk image ɗin da nake so na ɗora. Misali ga hotona. Gashi yana uploading. To shikenan ya gama uploading, shikenan sai in submitting form ɗina. Gashi na yi submit, yana tafiya. To shikenan gashi suka ce min your response has been recorded. Ma'ana abin da na cike ɗin nan fa ya je. Kuma zan sake cikewa, gashi submit another response, zan sake cikewa. Shikenan yanzu abin da zan yi, misali na dawo kan shi wancan inda na sa form ɗina. To zan zo, kuna gani ma gashi wajen response ɗin nan an samu 1. To da na shiga response, to kun gani gashi na zo suna Abubakar Ibrahim, lambar waya, jinsi gashi na sa namiji. Na yo ƙasa ga hoto, zan ma iya buɗewa in ga wane irin hoto na saka. To duka haka za ka tsara naka, amma kai za ma ka iya ƙara duk tambayoyin da kake so ka ƙara. Ni dai kawai wannan na ba da shi ne as misali. Sannan idan ka gama ma wataƙila ba lallai ka dawo ta nan ba, za ka iya komawa Google Drive ɗinka, kai tsaye za su yi maka saving a can automatically na wannan response ɗin. Shikenan sai ka duba kowa ka ga bayanan shi, kuma contacting ɗin shi za ka yi duka, za ka iya a ciki. To shikenan da haka ake ƙirƙirar form, ko kuma in ce Google Form cikin hanya mai sauƙi kuma a kyauta. Na gode har kullum dai, sunana Abubakar lecturer da nake kasancewa da ku a cikin wannan channel. Ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora bidiyo. Kwa iya danna like idan bidiyon ya burge ku, kana kuma ku yi comment, wato ku yi sharhi don ku yi tsokaci akan abin da kuka gani. Haka zalika ku yi sharing don ku yaɗa mana bidiyon zuwa ga ragowar mutane. Na gode, sai lokaci na gaba.